Igbo ndị mana ege m ntị ekenekwa m ọnụ. Ihe a bụ 30-something minutes leaked voice recording ndị Boko Haram na-terrorize community na ugwu Hausa release. Okwu unu madat na ihe ọbụla na-emenụ n'aka ndị gọọmenti anyị dị n'ihe a na-ekwu. Tupu ha pụtasịgwa gị no AI no another thing, gee ntị ka nkọwali unu. Vidiyo na nwa asụ ya na Hausa throughout. Mana ihe nji akọwa ya n'Igbo ka ndị be anyị bụ ndị Igbo wee mee gịnị wee na-amata ihe na-aga on. Ịghọtago, the only advantage you have ịdị na-ege ịdị na-anụ asụsụ onye ọzọ bụ ihe na-eme na bịa onwe ha na-akpa nwere ihe eji wee zọọ mmadụ ndụ ka go not into the line wee nwee ike gịnị wee ghọta ihe ha na-ekwu. Ị na-anụ? So this video is all about this guy kịta na-ekwu okwu a. Ọ na-akọwa na ndị amị na-achụ ya ka ha gbue bụkwa the same ndị amị na-enye ya information ka ha ji gịnị ka ha ji abịa na mgbe ndị amị bịawa na bịa ha ịmọgụ na ya agafego junction a na ya cross na mmiri dị otu a na ya na okwu osi dị ebe a biko gịnị gị gbaa ọsọ. Secondly, okwukwu ya sị na ndị amị na ndị Nigerian government na-ebi ha ammunition and things ha ji eme gịnị ha ji eje oshi. Ịghọtago? For owekwukwa maka da general ahụ ha kpọrọ mechaa nwụọ n'aka ha. Ọ si the reason ha ji hapụ da general ka ọnwa mgbe agwọ tara ya nọ maka the Katsina state government ji ha wee na-eme ịmakwa ndị anyị na ịmagodo aka of ha wee iwe na they are not ready to abide by his constitution, which is ha mee gịnị ha release Nigerian government release elia ndị otu ya ha ji eji na ọ bụrụ na ha emeghị ya na ọ ya na-atọ ndị mmadụ na ọ ka ya egbu more than 200 people. Ọhịa mmadụ na-ekwu. So some dị mag wee na-ajụzi ya kedu ihe ya egin na ọ dị sị na ọsị ka ha nwakwu na-achọ ka ha gbuo ya kedu ihe ha ya egin na ha gbuo ya. So he said a lot of things mana ihe a na-agwa imega ka unu mmadụ latin na gịnị mee na aka ndị anụnwa dị n'ihe na-eme n'obodo anyị today. So biko ịnenecha vidiyo anụnwa ka barụ share ya biko ka like I said asụlụ ya na Hausa ọ bụ na ị da anụ Hausa hapịa mana ọ bụkwa na ị na-anụ Hausa ọ na-enwere onye ya akọwalụ gị biko chee ka onye ahụ nye gịnị kọwalụ gị ya. Enwere m ike mmeje interpret 30-something minutes video n'ime asụsụ Igbo mana ihe anyị nwa na-ege wu the general topic of ihe niile mee na this call recording. Unu anụ ọ bụrụ na enwe ihe dịka software eji interpret ya n'Igbo nke anyị interpret ya n'Igbo mana play ya n'Igbo so that unu know the call conversation ga on between nwoke bandit and ndị mmadụ. Iji gwa gị na these people are not stopping soon. Biko ka na-ekwudo ododo ịbụrụ onye Igbo chekwawa onwe gị. Ekenekwa m ọnụ ka ọ dị. Allah na nan mutum ya ci kowa ne wata bana. To Allah ya sani duk irin kokari da fafutukar da na yi ta yi akan a zo a shirya zaman lafiya ya dawo a yankin nan komai ya dawo a tsora daga yanda aka yi. Ma kai mursisi ka koma gefe ɗaya ka ce a'a. Kaɗan ma kun kaɗa ni na rantsa da girman Allah in dai haka mirsisi take ko in dai haka gwamnati take ba adalci ko to ni yanzu ma abinda na kulla ga raina in ba duk ƴan ƙauyukan gaba zan bi su duk in kama kashe su ai ka ji dai aikin da na yammacin in ko to ƴan jami'an ga duk kai ne ribar ka in ka ji ka kashe wani ne ribar menene riba ta ana zuwa ana bin mutane kullum ana kore ma wasu dukiya yanzu a misali menene riba kai ka taba ganin abun da ba sulhu a ce za a kwaci mutum da siya ko kai ku yanzu da aka turo jami'an ga suna ta yawon banza ni da kunka kama man yara ba cewa ne a ban yara na ba in sako mutanen nan ba bakiyawa ne ba bakiyawa kun kai ba wallahi ma na kamo wasu waɗanda zan tabbatar mu da duniya wallahi tallahi duk dama ba san na ƙarfin gwamnati ba yanzu ai akwai waɗanda nake bi ta gitin waɗanda zan kamo tunda na ga jami'an ga su zo su kama toye ma mutane gidaje suna kore ma mutane bisashe kai yanzu nan sauran shanun mu duk sun zo sun halbe su ai ka ga ba bidiya zan na lahiya ba ita dukiya mai ruwanta misali in ma haka nan ne tunda sun saba ci mana dukiya ai su kora su cin mana menene na su zo su tadda bisashe duk su halbe bisashe su ne mana gidaje ai duk duniya kowa ya san abun nan dai kai kanka komai bai haifata mai ido a misali amma na sani amma na fahimci kai kanka su wa'ancan mutanen da kaje kana kashewa me laifin su
yawa laifin su sun ka kira sun ka ce ga mutanen nan goye da matan nan ai su suka ja an ka kashe matai. Kai wa ya gaya maka yace su ne suka kira? Ni garanti gare ni yan garin su suka kira ni ka san dai ai baya cewa duk fadin yankin nan a ce babu waɗanda muke yi da su kai kanka ka sani a misali ba zanne muke lahiya da su ba da inda ba mu da tabbaci ai da ka san ba mu zuwa mu yi masu hakan nan su kaɗai ne a misali. Kacalla ina ƙara tunatar da kai ubangiji ka gane ko shi wannan kashe-kashen a kashe can a kashe nan duka ba zai zama mafita ba. Ni kuke biɗa ai. Inda ba shi kuke biɗa farko ai da kun yi abu. Ni inda za ka yi min adalci ko da za ka kalubalanci kowa ni ba za ka kalubalance ni ba. In dai har za ka yi min adalci. Kana ji yanzu in zan tambaye ka tsakaninka da Allah akwai jami'in tsaron da nike magana da shi in ba wanda zai bani bayanan sirri da wani abu wanda dai ta bangaren sasancin ga ai da kai he ciya mani yanzu ni duk abun da aka yi ma a misali je kana san ba laihin ku bane kuma inda kuna kai da ana yarda da shawarin ku da ba ai haka ba amma ai ku zan ga laihin ku a misali tunda ku kuka gaza ba za yi ba ko kun kai korayi a inda ya kamata ba za a saurari korayin ku to wa zan je in yi ma kuka ko shi a media zan hau wato ka san me yasa kaga idan mun kai korafi ma idan mun kai magana ka ba a sauraron mu saboda kai din ne an yi da kai akan ga yace ake so a yi kai din kaki mun yi da kai ga yanda ya kamata a yi ko in kaki kenan kai ka ce wai zan tambaye ka dan girman Allah menene laihin kama su Aminu da dukiyata a matsayin mi an ka kama ta na tambaya a faɗi man an kiya su Aminu na tambaya a matsayin mi an ka kama su an ki a faɗa man a misali haka kaddan an kama man yara to wallahi tallahi ka san wake da ba Allah ba ko mere ko yanzu in ba ko su Aminu ba wake da ba Allah ba billahi la billahi ilaha illa huwa idan za a turo bataliya dubu wallahi su matallahi ban ji na gaji ba ban ji guyoyina sun kare ba sai radda na ga kunkuru ya bi ta kaina ya wuce to daga ranar nan ina bar duniyan nan zan ji tsoro yo jami'in banza don uban shi wanda zai bi titi ya kama ihun banza ya wuce to su gangaro mana su taho don uban su in ba mu dafa musu ba ma ba mai su biyo hanyoyin da ya kamata mana yanzu baka tunanin duk waɗannan abubuwan da kake yi Allah baya jin daɗi Allah baya farin ciki da waɗannan abubuwan da kake yi Allah bai jin daɗi wa ya halicce ni Allah ya halicce ni waɗanda nika yi wa ya halicce su Allah duka al'amarin a wurin Allah yake Allah ya sani kuma shi ya bani dama kuma zalunta ta akai da ni da ku na ce duk wanda ya zalunci wani to Allah ubangiji ya biya mai haƙƙin shi in ni ke da haƙƙin ku to Allah ya gaggawa biya muku haƙƙin ku in ku ke da haƙƙi na Allah ubangiji ni ma ya biya min haƙƙi na to kuma tun yanzu ga nan kowa na gani billahi la ilaha illa huwa in dai ba a ban shanu na ba ko wallahi sun matallahi kananun hukumomin ga idan an yi noma shege nake duka ture batun wasa wanga hidima ni hankali na bai tashi ba ban ji komi ba ko kaɗan kamar an sha kamar karaɗi mota ka sha kanta ka ce ga mota da ganin ta za ta yi kuɗi ka wuce haka na mai da wanda rigima yo rigima mun ma zan fara inda yi nan ma bala'i ballanta na da wagga rigima aikin banza wofi. Ina ta kiran da nake kai maka ina nuna maka ka ji tsoron ubangijin da ya halicce ka ka ji tsoron Allah in ji tsoron ubangijin da ya halicce ni su yaran da aka kama ma a matsayin me suke ana nihin kenan ba a sako su da dukiyata a waɗi man dalilin da yasa an ka kama man dukiya ka manta maganar da muka yi da kai na ce maka ni in dai zaka samu rahamar ubangiji in dai zaka ba da Allah wannan magana banza na maida ta wannan samu rahamar ubangiji ita ce magana banza samu rahamar ubangiji na bi rahama da gudu yanzu kai baka rahama ban so in samu ka taita faɗa ma Allah na ce ban so in ba sai na ga ubangiji ba ubangiji yana tare da ni da kai duk inda muke duk abin da muke Allah yana sanar da shi ai wannan rahama ka san ba hannun mutum take ba hannun Allah take rahama kuma ai dukkan an ce kulli nafsin za'ikatun duk mai rai mamaci ne kuma Allah karimun rahimun ne ko ba gaskiya ba ni da kake ganin kasun gurmin mai laifi ne watakila ma kai he ka gama ka ni zunubi dama ni ma mai zunubi ne amma ni na ga maka ni ina so kai ka shiga aljanna ni dai shawarin da zan baka ko mai rai ka gane ina so ni in shiga ni kai ka shiga aljanna ni in shiga wuta ni abin da nake so kenan to
kada ka shiga aljanna, kada ka shiga wuta, kai ka shiga wuta ni shiga aljanna. Ni abin da nake so kenan. A'a, wannan kuma baka yi kanka ta kirki, dukan mu dai Allah ya bamu. Ni wallahi in dai har yau kai zaka shiryu ka daina abubuwan da kake yi, mutane su zauna lafiya. Wallahi na yadda Allah ya mun duk hukuncin da yake so. In dai har zaka bar mutane su zauna lafiya, zaka shiryu. Kana ji kai komere? Mutane su zauna lafiya. Kana ji komere? Ina jin ka. Kana ji? Ina so da wannan abun, kaga dai kai a banza kake ganin laifi na, ni ma ina ganin laifinka. Daga kai hanni babu wanda ya isa ya yi, babu wanda ya isa ya hana. A misali kenan, amma ni na isa in yi, na isa kuma in hana a yi, amma kai a ɓangaren gwamnati baka isa ka hana ba, baka isa ka yi ka sa a yi ba, kuma a banza zan kama ganin laihinka, kuma ni na san ban ganin laihinka, ya dai rashin fahimta a misali, ko ba gaskiya ba. To ka faɗi ma duk waɗanda ya kamata faɗi ma, idan har ana so a kai matsayin al'amarin nan, ni dai ƙorafi na yara na da dukiyata. Na ce in waɗannan abubuwan da kake yi, ka daina waɗannan kashe-kashen da kake yi, sai a zo a duba, a zo a zauna a tattauna kuma a ga me ya kamata. Yanzu in bandon jami'an ga suka zo suka kama shirmen ga yaushe rabon da kaji an ƙara kai hari ba, har sati an ka ɗiba ba a yi kwana 30 ba a yi wata ba. Amma ai abin da ya sa kaga ana wannan harin mutuwar baba a hannunka. Mutuwar baba a hannunka da muka da kai ka ba da shi kaki ya mutu a hannunka duk shine soja ne, duk shine tunzura su ya bata musu su wannan abubuwan da suke yi. To a hakan ma kuna da bakin yin magana kenan ma misali da na kira na ba da gawai haka ma bai tabbatar muku ma da ni mai son zaman lahiya bane. To da na sani ma billahi la ilaha illa huwa in ban don arzikinka idan har na faɗi wannan gawai da ta ban so Allah ya haiman duniya da lahira, amma tun da ka kamo wa gama. Nagode ina zuwa karkarantse nagode arziki na da kace. Nagode arziki na yasa ka faɗi gawa kace ga inda take na je na ɗauko, to nagode. Abin da nake roƙonka da shi, duk wani maganan ni ba ina ce maka ka manta da maganan su Aminu ko ka manta da maganan dabbobi ba, abin da nake maka nufi kenan ba. Abin da nake nuna maka shine a'a Allah da ya halicce ka shine ya halicci Aminu, shine ya halicci Nasiru, shine ya halicci dabbobin da kai kake magana akai din. Ubangiji ya fi ka san Aminu, ya fi ka san Nasiru, kuma ya fi ka san waɗannan dabbobin da kake magana. Saboda haka ka ji tsoron Allah nan da ya halicci dabbobin, ya halicci kowa. Ni ha matsala ta abu ɗaya nake hange. Yadda aka kama su Aminu da dukiyata, idan yanzu na ci gaba da runguma wata zaman lahiye, idan har an bari ba a ƙara yin wata yaudare ba ban so Allah ya yi duniya da lahiya. Wallahi ka talla wannan magana da nake gaya maka, idan ka ga dama ka yadda da ita, idan ka ga dama kar ka yadda da ita. Wallahi tallahi billahi na maka rantsuwa, gwamnatin jihar Katsina ba ta da hannu ko na ƙwayar zarra a zalunta kada aka na kama su Amin da dabbobinka. Wallahi tallahi billahi gwamnatin jihar Katsina ba ta da hannu a cikin wannan abin. Na rantse maka da sarkin da ke hura min numfashi, wannan in ka ga dama ka yadda. Wallahi in ka ga dama za ka tunzura ni kai mu jikan shehari. Ba ai ba jikamshi duka Katsina ne ai. Jikamshin Katsina ce, ina gaya maka duka jihar Katsina. Wallahi tallahi na maka wannan rantsuwa, kaga na fi jin tsoron Allah fiye da kai. Allah shi yake da wuta, shi yake da aljanna, Allah shi yake da raina, shi yake da mutuwata. To wallahi gwamnatin jihar Katsina ba ta da hannu a cikin wannan abin da ya faru da dukiyarka da kuma mutanenka. Kiran da nake maka anan ina zuwa. Kiran da nake maka anan shine dan Allah dan Annabi, kai dan Katsina ne. Duk duniyar nan baka da inda ya kai jihar Katsina, kai baka tsine ne. Duk duniyar nan baka da inda ya kai karamar hukumar Matazu. Yanzu kai jin daɗin ka ne, farin cikin ka ne, su Bello Turji su wane ne, duk wayannan manyan yan bindigar sun kyale yankunan su mahaifar ta zo na lafiya. Amma kai yanzu jin daɗin ka ne a ce yankin ka karamar hukumar ka da Fulani da Hausawa duka gaba ɗaya an zo an saka dokar da za ta zo ta musguna musu. Yau an waye gari an ce babu POS, yau an waye gari an ce babu mai, yau an waye gari an ce ba network, yau an waye gari an ce yanzu kai farin cikin ka ne kuma kai saboda kai. Duk saboda kai aka wannan dokokin maluma. Ni ina fatan ma ta ƙarshen ba mai ba fetur. Nan yanzu da call video kake da hena kira ka in buɗa ma tankin mashin ɗina. In dai baka ga habbakin gaban mai ban so Allah ya hema. Yo mu ka tuna ma lokacin da aka yi rashin man nan. Dama ai talaka su aka ma kuma a kansu ake. A cika ba dai da gashi ni ma in Allah ya yarda a sauraron da zuwa gobe zan ba da gudunmawa ta rayuwar mutum 200 a ci gaba da gashi kawai. Tunda dai na gane abun gaba dai Allah aka babu ba wannan abin duka da kake yi. Ina gaya maka wannan abin duka da kake yi babu wanda kake yi wa sai mutanen da basu ji suka gani ba.
ina ƙara kira gare to ka ina zuwa akan suwa ake yi akan su dama wallahi ba akan su bane ba in dai har akan al'umma ne ake yi duk kai ba za ka yi ba su ma wa'ancan da kake korafin sun kore maka dabbobi da mutane ni ina ga maka babban mutum a Katsina akwai wani babban mutum a Katsina a cikin gwamnatin Katsina wanda ba zan gaya maka ba wallahi a gabana ya kira waɗanda suke da ruwa da tsaki a wannan korar dabbobin da mutanen ka ranshi sai da ya ɓaci sai da ya musu kace-kace akan wannan magana mutanen Katsina shugabannin Katsina a lokacin da abin ne ya faru ransu ya ɓaci sun nuna ɓacin ransu akan wannan abin kuma ana ta tattauna hanyar da ya kamata zama mafita gwamnati shirin gwamnati tsarin gwamnati ya bambanta da tsarin ku ya bambanta da kai yanzu in ka ga dama abin da kake yi ba doka bane ba tsari bane in ka ga dama yanzu zaka je ka kai hari can duk abin da ka ga dama shi zaka je kai gwamnati ba haka take ba ne sai maka bayani akan gwamnati ba haka take ba man tana iya a lokacin da ana zanne lahiya in wasu kattan banza suka koro dukiya ta kira karen wata take nan ta je ta anso dukiya na ina ansowa ina bada ta ajiya gwamnati ta aje ni koko wasu kuɗi take ko wani albashi kai bari ka jin wari ma ko mere yanzu matsayin da zamu kai ɗaya ne kawai idan ana son zaman lahiya a sako man dukiya ta da su Aminu idan kuma ba wannan haka ka daina ganin laifi na ni ma daina ganin laifi ka billahi ni abin da yasa nake ganin laifinka abin da yasa nake ganin laifinka ba fa za ka iya kare kanka wurin Allah wannan abubuwan da kake yi ba za ka iya zuwa ka ce wa Allah ga dalilin da yasa ka je ka ce wancan ba ga dalilin da yasa ka je ba za ka iya gaya wa Allah haka ba ni abin da nake maka kwaɗayinka da rahamar ubangiji nake maka duniyar nan kayan banza ce kayan wofi ce yanzu maganar da nake da kai ko in an jima ko gobe ko jibi kowane lokaci Allah zai iya karɓar rayuwarka ka ji tsoron Allah da ya halicce ka ka rabu da maganar mutane ka rabu da wancan waye gwamnati ko waye ka ajiye wannan maganar Allah, ai na tabbatar da Allah shi ya aje ne duk ko mutum Allah da ya halicce ka duba wannan sunan. Ka duba wannan sunan mai daraja, suna mai daraja wanda ba kowa Allah yake azurtawa da wannan sunan. Wai a haɗa kai da gwamnati da barayin daji wai a man wannan abun ma wai a aje wai gwamnati na da maganar wata gwamnati ko barayi ka ajiye su kai ka duba ubangijinka. Ka duba Allah me yasa Allah ya ka Allah bai yi ka na ka zo ka dan bindiga ka kashe mutane Allah bai yi ka Allah bai yi ka dauki bindiga kana ji ko Allah bai yi ka zo ka dauki bindiga ka zo ka kashe mutane ba Allah ya yi ka ne ya halitte ka zo kai azumi ina zuwa abinda kake so ne Allah ya yi maka amma ba Allah bane ya sa ka kai ai Allah yana taimaka mana akan abin da muka fi so kai abin da ka fi so ne kenan rayuwar da ka zaba sai Allah kuma ya yi maka ka gane ko amma ba nake so gane Allah ya halicce ka ne saboda kai sallah kai azumi ka kyautata mishi abinda nake so ka gane ka duba darajar sunanka na Muhammadu ka duba darajar wannan babban sunan da Allah ya azurta ka da shi ba fa kowa bane yake da albarkacin wannan sunan akwai da yawa limaman masallatai akwai da yawa ladanan masallatai Allah bai azurta su da wannan sunan naka na Muhammadu ba kai kuwa da Allah ya azurta ya kamata ka gode wa ubangiji ko saboda wannan sunan kai kokari ka zama mai halin wannan sunan kai kokarin haka kana ji zan yi maka wata alharma nan in ban don kai duk duniya babu wanda zan iya yi ma alharman nan kai din zan yi ma ita in ka ga ta yi idan ba ta yi ba to duk kashe talaka gare ni yanzu na fara kuma in dai duk ranar da ka tabbatar da wannan abun ba a kai matsayaci ba abun da zan faɗa ma in dai na ƙara yin waya da kai ka ce uwa ta ɗan zina ta yawa Hello? A jaye su koma a yi abun da ya kamata a kai matsayin al'amarin nan. Idan kuma an ce ba haka ba jami'an ga suna nan, to billahi la billahi la a gobe da sun hito na rinke da girman Allah ni ma sai na kai hari. Da sun hito ta yamma gabas zan yi in kai hari. In suka hito ta gabas ni ma kuma ta yamma zan yi ta in kai hari. Da haka ji, ni magana da nake da kai anan ba fa maganar ruwai ni ba maganar wani gwamnati ko wani jami'in tsaro ko wasu barayi nake maka ba. Ni abin da nake nuna maka tsakaninka da Allahnka nake nuna maka. Wallahi kenan janye jami'an ba magana ba ce da na wani maka misali je ina so in gaya maka wani ina so ka fahimta ina so in gaya maka ina so in rika nuna in nusashe da kai abin da nake so ka fahimta ka gane ko ina so ni ka fahimci abin da nake so ka fahimta wallahi Allah da kake gani ba a zalimi bane Allah baya zalunci Allah shi da kansa yace ya haramta wa kansa zalunci to kaga idan mutum yayi zalunci ko ya kenan ka gane ko Allah ba zai bar zalunci ba in har aka zalunce ka wallahi Allah sai ya saka maka daidai da ƙwayar zarra yanzu maganar janye jami'an tana nan ko wa'azin da zan ci gaba da saurari okay baka son wa'azi kenan kai
a ban so. Ni ba wa'azi nake maka ba, gaskiya ce nake gaya maka. To, ni wallahi wanda ma arzikinka da Allah ta ya san mutanen da na kashe na rinsa da buwar rahamanu ka daina jin maganar wasa ka san wake ɗaya ba Allah ba. Duk yadda kake tsammanin kamar baka da mutunci a gare ni ko mai da wake ɗaya ba Allah ba. Na rinse ma da Allah da ya halice ni in ban don arzikinka zuwan jami'an ga in ban kashe mutum fiye da mutum 200 ban so Allah ya mar rahama na rinse da girman Allah kai ni a waje a faɗi ma duk wanda za a faɗa ma duniya rahama na yahe kawai daga nan a ci gaba da yaƙi hamadi ya bayyana mutum haye rayuwar shi ta ƙare sannan zai mutu. Wanda za a gaya wa ai ba wa zai je ga mishi Allah ne ya sani kuma ya san zuciyarka. Ka gane ko Allah ne wa zai je wannan tsakaninka da Allah ne ai ba wanda ya sai jika tsakaninka da Allah. Ni wallahi ka san ko wake da ni na ce da inda ba a yi man haka ba an sako man su Aminu ko da aka yi haka in dai na ƙara yin wani abu ta Allah ta ci ni duk duniya ba a yarda ba shi waya za a yi ringumi jagorancin da ba riba a gare ni ba riba mana ya zaka ce ba riba kai abin da kake gani a zahiri shine kake gani abin da riba ka shine tsakaninka da Allah da ya halice ka. Ka gane wanda kuma wannan ita ce babbar riba wannan rayuwar da muke a duniya duk kyale-kyale ce ina fir'auna ina dan karuna ina dan hamana sun wuce suna can suna girma sakamakon su so da haka wuta gaskiya ne aljanna gaskiya ne litinin mai zuwa wadda litinin ta tahi ina mai tabbatar maka wannan litinin ko wadda ko wacce ta sama in dai ba kai matsayin wannan abun a saurara a ji manyan da zan kama ga gwamnati ina mai tabbatar maka kuma zan haɗi maka zan tabbatar ma ni Muhammadu ne daga tsakanin gidan mutum zuwa rima zuwa jikan shi in Allah ya yarda ba jami'ai aka kawo a ƙaramar hukumar matazu aka dasa ko kada'i ne aka aje in Allah ya yarda dole ya bar mu insha Allah. Wayannan jami'an tsaron da ke baka bayanan sirri wallahi ba masoyanka bane. Ni ban da masoya irin su. Wallahi ba masoyanka bane. Ai masoyanka. Baka ji labarin ma sun kawo man makamai ba. Na ji wannan labarin an gaya min sun kawo maka makamai na ji labari. Kama bari gobe na fafta suna tura masu na rince ga Allah. Na ji labarin an ce sun kawo sojoji sun kawo maka makamai na ji labari amma abin da nake so ka gane ba masoyanka bane. Na rince da Allah da kunkuru ma suka zo suka shibe su. To ai ba masoyanka bane masoyanka ni da nake gaya maka wannan gaskiya. Dan girman Allah na roƙe su arziki don mutuncin da ke tsakanin mu ka daina cewa ba masoya na bane don kalmar la ilaha illallah yo wanda a kanyin da ake ciki wanda ya kawo maka amination sama da 10,000 ya kawo maka bindiga irin babbar bindiga ga wajen bindiga 7 ko 8 bindiga 8 ya karamar bindiga 6 an ce ba masoyinka bane kan burau ba. Ba masoyinka bane da ya kawo wa'annan abun da ya kawo maka ibada ya kawo maka kai da su. Ai ba ibada ya kawo maka kai da su ba ya kawo maka amma ai na kare rayuwarka ko Allah ne kadai zai kare maka rayuwarka. To Allah shi gaba da kare mu gaba ki ɗayan mu. Yanzu dan Allah dan Annabi naji ka ce kana da akwai alfarma tsakanina da kai naji. To abin da nake so da kai ni abin da nake so duk wa'annan abubuwan ka daina yin su. To kana ji? Ina jin. Na maka alƙawari na rance da girman Muhammadu manzon Allah in dai jami'an da suka jaye in dai har na ƙara kai hari wani ƙauye to Allah ya sa daga ranar nan Allah ya sa daga harin da zan kai ya zama sanadiyar rayuwata amma in dai ka gaba su koma ba to billahi la ilaha illa huwa suna hitowa gobe suka yi yamma ni ma gaba zan yi suna yin gaba ni ma yamma zan yi kawai mu haɗu mu lalata kasai ai sai haka nan ake bida ko saboda ni in ka fahimce ni kai ko mene ni ko da na kama wannan sojan kafa in ce ni ba kuɗi na nema ma ba wani abu ba yara na da dabbobi na da an yarda wannan mutumin da bai su ba to aka biye ma magana yan social media suna ta yaya tu ai an kai an sako kan buro ba an sako yan ta'adda to su Aminu da ta'addanci an ka kama su ka salla ni dai ina kira a gare ka ni kan ba ta ma ba kenan a'a to ni me zan ce maka ni har yanzu matsayata duk na ji wancan magana da kai mu wannan alfarmar da kace kai saboda ni nagode amma ni matsayata anan shine ni da kai duk yan katsina ne ni da kai dukan mu katsinawa ne kai dan matazu ne baka da inda yafi matazu bai kamata a ce kai da taimakon ka za a zo a lalata matazu ba bai kamata ba yanzu dai ba ruwan katsina ko to kawai ku sa rana kawai a zo a zanna a gyara ko da ba ku zo ba ku turo wakilan da kuka ga ya kamata ko ku yi magana da maniwa a gyara kawai mu juya ma Kano dai ita ta rike mana su Aminu ko
to ni na ɗau maka alƙawari in Allah ya yarda cikin damina ga in dai Kano ita ce makasudin rigimar da to na rinke da girman Muhammadu manzon Allah sai ta gaya mu a zaƙinta na tabbatar maka har da ya ta tabbatar da yanzu banda abin ka ni da nake kiran ka akan ka daina kashe ai ba Kano ba ko ina ma ne ai ni yanzu ba zan goya maka bayan akan ka je ka kashe wani ba ai in baka manta ba na taba faɗa maka rayuwar su Aminu duk rayuwar mutum ɗaya matsayin rayuwar mutum 1000 take da ko to yanzu ba yanzu ka kashe mutum 1000 din daga lokacin da aka kama su zuwa yanzu aka kashe mutum 1000 na rinke da girma Allah daga su aka kashe su Aminu in na kashe mutane ni dai waɗanda na san na kashe in ma na kashe in ni a kiyasi na ban yi 100 ba to 100 kan Allah na tuba ko da rana ba na kashe 100 ba to kai yanzu waɗannan mutum 100 da ka kashe biya zaka je ka ga ubangijinka ka san ko in ba lahiyar da na ƙara ba in na yi wani abu shegen Allah nake ba ni ne na kashe su ba Allah ya kashe su bayyazu billahi a'a na lillahi wallahi Allah na rinke da girman Allah ya kashe su ko jiya ai waɗanda mun ka kashe sun wallahi sun matallahi inda za a diba gawakin nan sama da mutum 50 sai an samu na tabbata har da yanzu me riba ka menene ba za su kashe ba za su sa ba za su hana ba wayannan mutanen amma a kan su ake ba a kan su bane kai ne kake ganin haka ba a kan su bane ni ma hanan gwamnati nake ba mu gudunmawa a hakan ma gudunmawa me kake ba gwamnati gudunmawa kashe talakawa mana to gwamnati ita da talakawanta ne kuma sai ka ce kai gudunmawa kake bata a'a to ta kama waɗansu waɗanda ba su ji ba su gani ba watakila ma ba su son ganin mu ba su son abun da muke so mu ta duniya ga sunan sinannu Allah ma ya ƙara ɗora mashi yan awaki kaddara ma a ta kwashe su inda har abun gaskiya ne an zo a tattore musu gidaje da garuruwa wanga mu ma wallahi sun matallahi mu muhimma gwamnati rikon amana na rike da Allah mu ba mu yi musu ma gwamnati ta zagayo ma yayi musu take to bari ta taro gabas mu taro yamma a haɗa a ma duniyar maruz mu zanna daga mu sai ita kare ya ci kariya to kai me riba ka dan aka yaka me riba ka menene riba ta menene riba ta haka ce to me riba ka wallahi riba har da riba ya zama in ba ka mutu kai yanzu in ka mutu yanda ake rufe kowa in ka mutu kabar rami a rami da anan wai kai tana tsammanin mutu yanzu ko yaushe ne ai zaka mutu to ai ni ban sa ran mutuwa ko to shi yasa ka ga ina ai ba sa rai ita mutuwa ba sa rai bace ba